Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro a wani biki da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Rantsuwar ta samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, ministoci, manyan hafsoshin tsaro da manyan jami'an gwamnatin tarayya. A yayin bikin, shugaba Tinubu ya yabawa Janar Musa bisa kyakkyawar rawar da ya taka a lokacin da yake tsohon babban hafsan tsaro, yana mai cewa sabon mukamin na bukatar kwarewa, gaskiya da kuma jajircewa. Janar Musa ya shahara wajen jagorantar operation haɗin kai a arewa maso gabas, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen rage ƙarfin ƙungiyar Boko Haram da tabbatar da tsaro a yankin. Bayan ritayarsa daga soji, gwamnati ta sake danka masa nauyin jagorantar ma'aikatan tsaron Najeriya. A sabon rawar da zai taka, ana sa ran Janar Musa zai fi mayar da hankali akan ƙarfafa haɗin gwiwar hukumomin tsaro, ciki har da soji, 'yan sanda da kuma hukumar DSS, sabunta dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan bindiga, inganta kayan aiki da horaswa ga jami'an tsaro, bunƙasa fasahar tsaro ta zamani domin magance barazanar 'yan bindiga. Shugaba Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa sabon ministan tsaro zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkanin sassan ƙasar nan. Ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. WM Hausa, Abdurrashid Salihu.